Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau muna ɗauke da jerin jaruman Kannywood mata da maza ɗauke da shekarunsu. Manya-manyan jaruman Kannywood ne na masana'antar Kannywood waɗanda sanannu ne a cikin masana'antar. Mafi akasarin mutane da dama ba su san shekarun jaruman Kannywood ɗin ba, wanda muka yi bincike muka gano asalin shekarun jaruman Kannywood ɗin na 2026. Waɗannan jaruman Kannywood ɗin tun daga shekarunsu har zuwa yanzu da muke cikin shekarar 2026 mun yo bincike a kan asalin shekarunsu, wanda za mu fara da jarumi kuma fitacce. Jarumi Ali Nuhu shi ne King of Kannywood a halin yanzu, kuma tauraruwarsa tana matuƙar haskawa. Jarumi Ali Nuhu dai an haife shi a shekarar 1977, wanda a yanzu in ka duba yana shekara ta 52 cif a duniya. Sai jarumi na gaba, wato jarumi kuma fitacce sananne, wato Adam A. Zango. Adam A. Zango fitaccen jarumi ne a masana'antar Kannywood kuma shahararre mai taka leda har zuwa yanzu. Jarumi Adam A. Zango dai an haife shi a shekarar 1986, wanda yanzu yake da shekara 41. Sai jaruma ta gaba, wato jaruma mai tashe wacce muka fi sani da Hadiza Gabon. Jaruma ce wacce har yanzu ita ma tauraruwarta tana haskawa a cikin masana'antar Kannywood, wanda aka haife ta a shekarar 1999, yanzu haka tana da shekara 37 cif a duniya. Sai jarumi na gaba kuma fitacce sananne wanda tauraruwarsa take matuƙar haskawa, wato jarumi mai suna Sadiq Sani Sadiq. Jarumi Sadiq Sani Sadiq dai an haife shi a shekarar 1982, wanda a yanzu yana da shekara 45 cif a duniya, kuma tauraruwarsa tana matuƙar haskawa a masana'antar Kannywood. Sai jarumi na gaba, wato jarumi mai suna Lawan Ahmad. Lawan Ahmad fitaccen darakta ne a masana'antar Kannywood, wanda shi ma tauraruwarsa tana matuƙar haskawa. An haife sa a shekarar 1985, wanda a yanzu yake da shekara 44 cif a duniya. Sai jaruma ta gaba, wato fitatta kuma shahararra 'yar wanka, wato Maryam Boat. Maryam Boat dai ita ma tana da taka leda a masana'antar Kannywood sosai. An haife ta a shekarar 1984, wanda a yanzu take da shekara 33 cif a duniya, kuma jaruma ce wacce tauraruwarta ita ma tana haskawa a masana'antar Kannywood. Sai jaruma ta gaba, wato wacce aka fi sani da Fati Washa. Fati Washa dai shekarunta sun yi daidai da Maryam Boat, domin kuwa ita ma tana da shekarar 1994 aka haife ta, yanzu tana da shekara cif 33 ita ma cif a duniya. Ita ma jaruma ce wacce za mu iya cewa tauraruwarta tana matuƙar haskawa a masana'antar Kannywood. Sai jaruma fitatta ta gaba, wato Maryam Yahaya. Maryam Yahaya ita ma jaruma ce a masana'antar Kannywood, wacce aka haife ta a shekarar 1998, wanda ita ma a yanzu tana da shekara 29 cif a duniya, kuma jaruma ce wacce tauraruwarta take matuƙar haskawa a masana'antar Kannywood. Sai jaruma ta gaba, wato jaruma Amal Umar. Jaruma ce a masana'antar Kannywood wacce ita ma tauraruwarta a halin yanzu tana matuƙar haskawa a masana'antar Kannywood. Ita ma an haife ta a shekarar 1999, wanda yanzu tana da shekara 28 cif a duniya. Ita ma tauraruwarta na haskawa. Rabi'u Rikadawa jarumi ne a masana'antar Kannywood, shi ma kuma tauraruwarsa na haskawa. An haife shi a shekarar 1973, wanda yanzu yana da shekara 54 cif a duniya, kuma shi ma tauraruwarsa tana matuƙar haskawa a masana'antar Kannywood. Sai jaruma ta gaba, wato jaruma mai suna Nafisa Abdullahi. Nafisa Abdullahi tauraruwa ce wacce a halin yanzu tauraruwarta na matuƙar haskawa, biyo bayan yadda take posting akan masana'antar Kannywood. An haife ta a shekarar 1992, tana da shekara 34 cif a duniya, kuma jaruma ce wacce ita ma za mu ce taurarinta suna matuƙar haskawa a masana'antar Kannywood. Sai jaruma ta gaba wacce kowa ya santa, ita kuma tauraruwarta ta daina haskawa, wato Aisha Najamu. Aisha Najamu an haife ta a shekarar 1995, tana da shekara 31 cif a duniya, kuma jaruma ce wacce tauraruwarta ta haska sosai, musamman a shirin fim ɗin Izzat So a masana'antar Kannywood. Sai jaruma ta gaba, wato jaruma mai suna Rahama Sadau. Rahama Sadau dai jaruma ce a masana'antar Kannywood, an haife ta a shekarar 1993, kuma tauraruwarta na haskawa a masana'antar Kannywood, amma yanzu ba ta harkar Kannywood. Tana da shekara. Sai jaruma ta gaba, wato mai suna Fati Shu'uma. Fati Shu'uma dai an haife ta a shekarar 1994,
wanda a halin yanzu tana da shekara 32 cif-cif a duniya, kuma jarumar ita ma ta taka leda a masana'antar Kannywood sosai a masana'antar Kannywood. Sai jaruma ta gaba ba tare da ɓata lokaci ba, wato jaruma mai suna Momi Gombe. Momi Gombe dai an haife ta a shekarar 1999, a halin yanzu tana shekara 27 cif-cif a duniya, kuma jaruma ce da tauraruwarta ta haska sosai a masana'antar Kannywood, ko mu ce har yanzu tauraruwar Momi Gombe tana matuƙar haskawa a masana'antar Kannywood sosai fiye da yadda ba a tunani. Sai jarumi na gaba, wato jarumi mai suna Ado Gwanja, fitaccen mawaƙi kuma shahararre a masana'antar Kannywood. An haife shi a shekarar 1990, wanda a halin yanzu yana da shekara 36 cif-cif a duniya, kuma jarumi ne tauraruwarshi take haskawa musamman a ɓangaren waƙa a masana'antar Kannywood. Tabbas jarumi Ado Gwanja ya daɗe ana damawa da shi a masana'antar Kannywood. Sai jarumi na gaba, wato jarumi mai suna Garzali Miko, shahararre kuma fitaccen mawaƙi kuma wato jarumi a masana'antar Kannywood, wanda a halin yanzu shi ma tauraruwarsa tana haskawa a fina-finai daban-daban. An haifi Garzali Miko a shekarar 1993, wanda a halin yanzu yake da shekara 33 cif-cif a duniya. Mai sauraro ka ci gaba da bibiyan mu kuma ka kasance da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Sharshi News Live TV. Ka yi ƙoƙari ka ci gaba da bibiyan mu domin samun irin waɗannan labaran daban-daban da suka shafi masana'antar Kannywood. Mun gode.